Salamu alaikum jama'a masu kallamar sauraron mu barkamu da warhaka barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na dausayin ahlul baiti na gidan radio da talabijin Tenere shirin da a cikin sa muke tanadar muku dadadan kasido na yabo zuwa ga fiyayen halitta annabi Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da zuriyar gidansa wato ahlul baitin nabi haka zalika a cikin wannan shiri muka tanadar muku dadadan kasido na yabo zuwa ga manya-manyan sahabbai manya-manyan waliyai manya-manyan shehunai manya-manyan malamai waɗanda duniyar musulmi tare da su ba shakka na san masu kallamar sauraron mu ma abauta kallo da kuma sauraron wannan shiri na dausayin ahlul baiti ta ne kusance a gaban akwatin talabijin ɗinku da bumbum sau da kafa a cikin wannan shiri da fatan cewa ka saka san da mutanen ku a cikin wannan shiri a yau za su kayatar da ku wannan shiri na dausayin ahlul baiti na gidan radio talabijin Tenere a yau yana dauke da wani babban bako ko da yake masu yi magana kan cewa da tabawa gami da lasawa da ji da gani duka ba su maganin kwadai da haka wannan bako ba zan so mama da gabatar muku da shi ba illa iyaka zan bashi damar shi wannan malami daga wato a cikin wannan daki a cikin wannan shiri ya soma da yi mana addu'a ta bude wannan fage wannan fili wanda zai iya tabbatar da cewa da dama daga cikin ku za su tantance ba tare da gabatar da kanshi ba za su isa ni kowa ne Allah gafarta assalamu alaikum wa alaikum assalam Na'am gashi za mu shiga cikin wannan shiri dausayin alwita da muka gayyato ku a yau wannan shiri na gidan talabijin Tenere da farko dai muna so ne domin samun tabarakin alqur'ani a soma da bude mana da wannan fili da addu'a to Allah ya mana jagora amin a'udhu billahi minash shaitanir rajim إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحما اللهم ربنا ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه التي يرضيك عنا يا رب العالمين اللهم ربنا بارك لأهل تنيري ربنا بارك لأهل تنيري ربنا أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة قدرناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين الحمد لله ba shakka na san masu kallamar sauraron mu bayan mun bude wannan fage wannan fili namu da wannan addu'a daga bakin wannan shehin malami dausayin ahlul baiti na gidan radio da talabijin Tenere kuke kallo kuma kuke saurari kada ku shagala a cikin wannan shiri ba shakka na san wato wannan malami da ban gabatar da shi ba a farkon wannan shiri amma wannan qira'a da kuka ji daga bakinsa wannan addu'a da ya mana ta bayar da dama daga cikin ku su iya sanin wane ne wannan malami wannan babban bakwai muka samu a cikin wannan shiri na wanda dausayin ahlul baiti amma ala kulli halin na san cewa akwai da dama daga cikin ku suna jin muryar wannan bawan Allah suna jin sunan shi amma su taba tantancewa shine bake da wannan murya ke wannan karatu ko kuma suna da wannan karatu amma ba san ba shine ke da wannan suna dan haka zanu bukaci malamin ya gabatar da kanshi domin wato ku iya fahimta da kanshi magana suna cewa waka baki mai ita tafi dadi Allah gafarta ko za a iya gabatar da za ku gabatar da kanku ga masu kallon da sauraron to ba shakka zancen gabatarwa
inda za a yi hakuri ma da wadda muka aiwatar ta isa. Na'am, to kahin kai wa sauran bayani ina sanar da masu kallon sauraron cewa wannan babban bako da muke dauke da shi a yau shine alaran Sanusi Ghana, wanda ba shakka na san da dama daga cikin ku a gidajen su a saman sadular su suna da wannan qira'a ta wannan malami da Allah ya hore ma wannan murya da yake sarrafa wannan littafi na Alqur'ani, wannan littafi mai girma wanda kuma ba shakka yake sa muku shauki a cikin zuciyar ku, irin yanda duk wani malamin da ke karanta Alqur'anin ko da kuna jin dadin shi ba ku taba jin shaukin da kuke ji ba idan shi wannan bawan Allah yana karantawa. Da haka zamu dawo bisa kan malamin domin jin dan takaitaccen tarihin shi, ganin cewa yau Allah ya samu same shi a nan gidan da talabijin tenere domin ku. Zan bukaci malami ba mu takaitaccen tarihin shi, Allah gafarta, ko za ku iya faɗa ma masu kallon saurare takaitaccen tarihin. To duk da yake an bukaci har ila yau mu dan yi wasu zantuttuka masu dan daukar wasu lokuta kaɗan dangane da tarihin rayuwarmu. Ni karamin almajiri ne a cikin almajirai masu neman ilimi na Qur'ani, wanda har ila yau ba mu gushe ba, muna hutsu a cikin neman ilimi na Qur'ani din. Kuma kamar yadda ka gabatar ma jama'a, sunana Muhammad Sunusi, mahaifina sunansa Muhammad Tahir. A rayuwata a farko a Ghana aka haifa, an haife ni a Ghana, aka yaye ni a Kano. Kano, Nigeria? Eh, a Nigeria, Kano. Koki, gidan Alhaji Sunusi dan tata, dan da dama suna yawan jin sunansa. Wasu dangi ne wanda Ubangiji ya albarkaci wannan zuriya ga baki na. To daga ciki ne aka samu wani hamshaki mai arziki daya da ake Najeriya take tinkaho da shi a yanzu, wanda suke cewa Rai Sunusi dan daka. Banda shi akwai wanda suke cewa ya sunan ne ya kwanta mu, ko cancangi suke ce masa ko wani. To daga cikin zuriya arshi na'am. To anan ne Ubangiji ya sa na rayu har na kai wasu shekaru, a kuma nan ne nake na fara karatun allo. A nan Najeriya din Kano na fara karatun allo. Sunan ma da aka samu sanadiyar shi wannan bawan Allah, aka samu wannan suna Sunusi a hannun matar sa na tashi Hajiya Giwa. To ana nan dai har shekaru na tafiya, da aka zo aka samu 1989, ban san da kuke na sabon sanadiyar. Wato 1989. Yawwa. To a wannan lokacin ne aka ce mata fi ziyara Ghana, in je in ga inda cibiya take, in ga kuma sauran dangi da ke wannan wurin. To da muka dawo a Ghana, a lokacin ba karatu ne ya kai na Ghana ba, da muka zo, to ina harkar kwallo dama a can Kano din kuma, sai na faɗa harkar kwallo din a nan Ghana din. To na shahara a wurin kwallon, ko da ke Ubangiji ya yi ne mai kankanin jiki, akwai da yawa da muka yi wasan kwallon da su, yanzu suna kasashen waje can, suna ta fafatawa da turawa a can ana ta kwallon. To amma da yake mu Ubangiji bai zabe mu a wannan fanni ba, to wannan ma yana bari hankalin mu ya dawo. Kowane dan adam akwai abin da Ubangiji ya gina rayuwarka akai. Zaka iya tashi kana kokarin hutsa kanka akan wani abin da kake ganin zai maka amfani, to amma Ubangiji in ba anan ya dasa rayuwar ba, sai ka dade kana yi, a ƙarshe Ubangiji sai ya fidda ka, ya kai ka inda ya gina rayuwarka akan ta. To a wannan lokacin na dade ina kwallon sosai, kuma ina kokari dan jama'a na son wasa na ba, har an yi min suna da wani dan kwallon Najeriya wanda ya mutu a filin kwallo, ana ce masa Sam Okoraji. Yawwa. To aka zo ana yi min suna da, ana yi min kira da sunansa saboda yadda nake yin wasan. To da Ubangiji ya nuna ba anan rayuwata take ba, kuma ba anan yake bukata ta ba, rana ɗaya ne kwatsam. Kuma a wannan lokacin ban mance ba, ina koyon irin faɗanin da ake cewa taekwondo na'am, ida su karate. To ina koyon sa. To idan ya dace da yamma, in dare ya kama haka, to da muka je muka koyi faɗan, bamu da abin yi sai dai yawo cikin unguwa kawai muna tsangumar faɗa. To sai ya dace ana irin harka ta wa'azi. To a wannan lokacin nan mun fito wurin yawon shedanci din. To Ubangiji da yake bai so mu tabbata akan shedancin ba, sai muka yi karo da ana wa'azi. To akwai wani samari da muke ce masa dan Bahaushe, shi dan Ghana ne. To yana kwaikwayon kira'ar mutanen Najeriya, yana kwaikwayon kira'ar su Amiru, su Yahuza. To shi bai
bai karanta a wurin ruwayarwar shi ba to mu kuma dangane da karatun Allah sai ya samu kadan fahimci kaidodin warshi kadan dan har ila ba mu fahimce su duka ba dan abin ba ya ƙara fahimtar sa to anan ne sai na je yadda yake karatun sai ina jin akwai wasu tuntube da nake hangowa duk da gajartan fahimtar tawa sai na nemi su masu gabatar da shi din na ce musu yadda yake karatun da su yi kokari a samu mai kira'a ta warshi wanda ya san kaidodi in ya so ya ringa yin karatun dan qur'anin ma ba ya iya karanta shi bane kuma balle warshi din sai suka ce mana to ku kun ce ku yan gari ne ku ba kwazo kuna yi ga wayanda ubangiji ya sarrafa rayuwarsu ya tabbatar da su akai su kauye suka fito suka kama to tunda ku ba kwai sai ku ba su yi tai nace musu insha Allah yanda wannan bawan Allah ke yi indai za a sakra mana igiya za mu yi fiya ga nasa ba nan ne suka ce min indai na iya in zo in kama kamar wasa saboda ni mutun ne mai son jan mutane da wasa na'am ayi dariya to a lokacin na dauki abin haka na zo na kama kamar wasa sai nayi karatu to anan ne shi malamin da ke shugabantar wannan al'umma a wannan lokacin ana cewa Sheikh Tawfiq sai ya ce abin cika wa ke karatu sai aka bincika aka ce yaron nan da ake cewa Sunusi wanda dan a lokacin kuma ina aikin Siraj na guga takalmi na'am wannan yaron nan dai mai guga takalmi sai ya ce a kira wani yana zo ya ce ah ba shike guge mun takalmi ce ni ne yace wannan na bakin ka ne ka tsaya kake ta guga takalmi idan zaka kalli hannu ma za ka ga nan ya kumbure duk gurin dinkin takalmi ne gurin dinkin takalmi ne har yasa ya tsan na taba soke shi da allura to sai da ne jinyar sa sosai to nan ne Sheikh Tawfiq din yace min a'a daga yau wannan aikin ba aikin ka bane sai ni kuma a zuciyata nace a ba zan bar aikin ba zan ci karatun kuma in ci gaba da wancan aikin lokacin kuma ya dace ba mahaifina mahaifiyata kuma a lokacin ta zan babu lokacin ba mahaifina shi kuma yayi tafiya mun neme shi mun rasa ina yake muna ta bincike dai ina za a gano shi to sai lokacin ni kuma nike daukar dawainiyan kannina da wannan aikin takalmi da nake yi so daga sa suka ce ba a maraya sai rago to sai ina ganin bai saboda na koma makarantun Qur'ani kuma sai kuma aje aikin da nake yi to a kwana a tashi kwanaki na tafiya sai ya dace an shirya wani gagarumin wa'azi da za a yi na West Africa wannan lokacin to wannan lokacin nan sai ya dace da 1999 wato 1999 eh lokacin da za a yi wannan wa'azi to Allah gafarta zamu dawo kafin mu dawo a ci gaba da yi mana jawabi kan wannan tarihi naku daga 1999 din zan baiwa masu kalamu sauraron mu ka samu ma ba masu mu cinye abin kai daya to zama daya dausayin ahlul baiti na gidan radio da television te ne da kuke kallo kuke saurara kar da ku shagala muna tare da babban bakon mu a yau a cikin ɗakin magana wato Alrahman Sanusi Gana kenan wanda kamar yadda kuka ji ya dauko mana tarihin sa tun daga cibiyar aihuwar sa da inda ya zama ya karatu a tarayyar Najeriya ya wato nan anan ya tashi ya girma har zuwa gashi komawar sa a kasar Ghana muna a shekara ta 1999 inda an shirya wani babban taron majalisi na kasashen Afirka ta yamma Allah gafarta me faru to gaskiya a wannan lokacin ni ban dauke kaina a cikin waɗanda suka kure a wurin karatun Qur'ani to sai shi Sheikh Tawfiq din sai ya ce min za a tafi da ni wannan taron to ni ko ban taba ganin Dubai ya jama'a ko ku in tsaya ma a cikin su ina karatu ba sai lokacin to zuciya ta so ta firgice sai ya ce min kwantar da hankalinka idan har Allah ya sa ka tunkari jama'a din kana tsayawa kai dai ka ringa yawan fadan la haula wala quwwata illa billah kafin ka fara duk abin da zaka fara nace masa na amince da muka zo sai aka nuna min cewa ayoyi biyu kadai ake so ka karanta wayanda za su jawo hankalin jama'a saboda taimako ake bukata ka kwadaitar da zukatan jama'a da ayoyi biyu kacal a Qur'ani wayannan ayoyin su ratsa zukatan jama'a ubangiji ya sa zuciyar ta narku ta yi abin da ake bukatar ta aiwatar kamar da ake bukata a koda yaushe in an zo wurin karatun Qur'ani kai kokari zaka karanta Qur'anin ka sa zuciya ta samu narkewa saboda Qur'anin ya shige ta ta aikata abin da ake so ta aikata to gaskiya da muka kai wajen ne ta tajalli a wurin kai ka wurin yadda zan sarrafa tilawa dan idan zaka lura karatu na zaka iya jin karatun yanzu amma an ji ma an zan sai ka ji wani kuma launi ne daban zaka ji wani salo ne daban to da zaka nemi wanda ne a dazunan zan iya komawa in yi shi wannan wani salo ne na dukkan wanda ya zama makarancin Qur'ani kai kokari a koda yaushe kana yi yanda zaka yi zukatan jama'a
su samu gamsuwa da irin wannan abu su samu shauki to da nazo ayoyin da na karanta dole sai na karanta su ma yanzu to ai bismillah koda na tunkari jama'a din da nayi na nemi taimako a wurin Allah din da agaji a wurin Allah nayi istiaza to nan ne sai na fara karanto ayoyin kamar yadda zan karanta su yadda na nemi izini a wurin ai izini dama kuke da shi kun dauka Allah ga bismillah ga مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون wato wayannan ayoyi da na karanta baki na bai kai karshe ba istiaza ma da na fara da nayi a'uziya a wannan lokacin yadda naga jama'a an cika kaina aka zo aka cika an hawo kan minbarin ne gaba daya kowa na ta watsa kudi kawai ake ta yi a basaka to wannan kudin da ake watsa mun shine ya zama taimakon da ake nema a wurin gaba daya no a wurin wanda sai ake majalisa wasu na tusa mun kudi a aljihu wasu na wani kurin jifa na ma ake da kudi da masu agogon zinariya wasu haddasa lula ake jifa na wannan lokacin sai na rasa a ina nake sai na fashe da kuka to kukan da nake a wannan lokacin nan ba kuka ne na murna abinda na gani ba a'a ni kukan bacin rai nake bakin ciki shine ga jama'a suna murna akan abin da nake yi sai ina kuka da a ce mahaifiyata na raye ta ga irin wannan rana ta aihi danta ga abin da ya zama a wannan jama'a to sai a lokacin ina takaicin bata nan Allahu akbar to wannan lokacin abin da ya sa ni kuka kenan to daga wannan lokacin da muka koma gida sai na tattara akwati na guga takalmi da nake yi da jane ne mu wanda ce ubangiji ya sake bude min wani shago wanda yafi wannan na'am saboda alkhairin da na samu a wannan lokacin nan zai kai in bude wani sana'a a wannan lokacin na'am to da na komo sai naga yanzu jama'a ko ina kowane gari ana buƙatar a same ni in zo in yi tilawar qur'ani sai naga alkhairai na shigo min ta wannan hanya na'am a lokacin alqur'ani kwarai sai naga kuma ya zo ta nahiyar afrika a wannan lokacin jama'u kowa na kokarin ya zo ya ganni ya kuma zauna tare da ni ya koyi irin karatun da nake Allahu akbar dangane da haka ma muna kuma masu nuna wa jama'a masu sanar da jama'a har ila yau abinda muke bukata ga jama'a shine su mawadatan mu suna sauraron mu suna jin mu kwarai da gaske ku yi kokari duke da ubangiji ya baku mu dai muna nan duk wanda ya san zai iya ba mu ce ga wanda muke bukata a'a wanda ya san zai iya har ila yau muna nan zaune ka bukace mu idan ka hasa wuri wanda kake neman a ba yara ilimin qur'ani to za mu dauki karfin mu da ubangiji ya bamu da irin fahimta da ubangiji ya bamu mu ma mu taimaka wannan wajen ku na ku ne masu arziki ku sa dukiyar ku kamar da kuka gani a jiya an tsaya yara sun yi gasa ta qur'ani kaga sun fito sansani ne daban-daban to wannan fanni da ubangiji ya zabe mu to kada ku saki duke da ubangiji ya baku kada ku yi wasa ubangiji ya karbi rayuwar mu face kun yi kokari kun cusata an samu yaran da su ma sun karanci wannan salo ya zama musulun ya yadu a duniya sanadiyar arzikinka in kai wannan lamarin to tabbas za ka zama wani abin alfahari a duniya kai a wurin mala'iku ma za ka zama abin alfahari na'am a aramma ko da kana magana abin alfahari ba shakka mu mun sa a matsayin mu na musulmi a yau mu kai abin alfahari kake gare mu kuma Allah ya sani ba alfahari na ji da kai ba alfahari na farin ciki wanda Allah yake so saboda daukakar da Allah ubangiji ya yi maka albarkacin wannan littafi albarkacin cewa da alqur'anul karim
daga cikin wannan karatu da kake yi ba shakka duk inda ka dauko alqur'ani kana karanta salon ayoyi daban-daban a cikin salo daban-daban yana gamsar da jama'a amma daga cikin masu saurare da masu kallo da dama daga ciki suna jin dadi lokacin da kake karanta suratul dahi wa musan ko anan ba za a yi mana alfarmar karanto muna wannan sura a cikin salon da aka saba karantawa da jama'a yake gamsar da jama'a wato in karance ta kamar yadda na saba yadda suka saba sauraron ta a wancan kasa din koko in sake mata salo ake so to ana yi muna kila tunda muna da sauraron lokaci a yi mana salon da suka sani kuma daga ba muna so in za ka yin arihi kuma sai a muna salon na biyu Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا قبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عن عليك إنك بال سطوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري ba shakka na san masu kalamar sauraron mu waɗannan ayoyi da aka karanto sun tsima ku kamar yadda dama kuka saba gani a nan gidan radio television tenere akwai wannan sura da shi wannan malami ya karanto tun kafin mu san shi aka dauka aka yi mata kuskurima inda aka sa wato hotuna na fanafanan fir'auna wanda kuke gani idan ana magana fir'auna kuma ana kwashin wannan qira'a tasa ba shakka yana katar da ku to dama yan magana sukan cewa wato da tabawa gami da lasawa da ji da gani basa ba duka basu maganin kwadai shi yasa buka bukaci wato mallan yazo da kansa a nan daki magana kuma na san ba shakka wannan wato qira'a da yimku ta kayatar da ku da fatan cewa masu kalamu sauraro za ku gwarce mu wannan shiri a yau wato ba za mu sa ka muku komai ba illa iyaka mai fira da mallan yana bayani domin ku yana jawo hankalin al'ummar musulmi yana sa masa kwadai game da irin matsayi da darajar da dan musulmi yake iya hawa albarkacin wato alqur'ani mai girma shi wannan bawan Allah shine kat wato shi ganau ne ba jiyo ba
kuma za mu koma wajen Arma Sanusi domin abinda muke so mu samu ƙarin bayani anan kamar a dunkule a tarihance tunda ka fara tunda Allah ya dora ka akan wannan matsayi wani irin albarka ce kuke ganin kun samu a tattalin karatun alqur'ani da ina ya kai ku wasu akwada mana abubuwan da za su yi jan hankalin al'ummar musulmi ayyan musulmi su ma su yi kwadayin wato kwarewa akan karatun alqur'ani domin su ma su yi kwadayin har wannan tabaraki da ka samu ba shakka kai tambaya akan abin da ya kamata kai tambaya saboda yawanci ana iya daukar makarancin qur'ani ana daukar sa wani abun gulakantarwa ne almajiri ne kawai mai bara eh haka ake daukar su to alhali in dai har ka rike qur'ani kai masa ruku yadda ubangiji ke bukata kai masa ruku baka rike shi kamar yadda wasu suka rike shi ba dan da yawa akwai wayanda suka rike qur'ani qur'ani na kansu amma da yake sun hada qur'anin da wani abin da ubangiji baya bukata shine sabon Allah da za ga wani ga hamilin qur'ani ne amma in ka tsince shi alayi na masu sabon Allah sai ka rantse ba shine ke karanta qur'anin ba to amma idan ka rike qur'anin da kuma ka rike qur'ani sai kuma ka dauki rayuwarka ka jefa ka jingina gare shi yawa ka jingina gare shi saboda ma'aikin Allah yace khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama yace fiye yanku shine wanda ya nemi ilimin qur'ani shi ma ya kuma ilmantar ba wai sai ka nemi ilimin qur'ani a'a ka samu makaranta kana karanta ba shi kadai bane a'a idan ka samu ilimin qur'ani kita ce duk lokacin da ake bukatar qur'anin a fassarawa wani kana daya daga cikin masu bada gudunmuwa kai ma kai wa 'allama a wannan lokacin to tabbas da ne kokarin dora rayuwata a wannan wajen na tabbatar da kaina a wannan wajen na samu alkhairai masu yawa wanda bazan iya kawo duka ba na iya kawo kadan daga ciki misali wannan qur'anin albarkacin sa ne yasa na samu farkon tafiya ta saudiya albarkacin sa ne wani bawan Allah ya ji dadin kira'a kuma wanda ya biya min yaro ne karami na girme masa a shekaru yadda aka ya biya min tafiya maka din a lokacin bazan mance ba wannan shekarar nace bazan yi azumi a Ghana ba nace a Najeriya nake so in yi azumi muka tafi Lagos da muka tafi Lagos ina jawo malamin tafsiri to sai ya dace da rana ta sallah ranar Idi aka ce akwai mota za ta dauko mu ta kawo mu filin sallah to rana an yi ruwa muna gida sai aka aika aka ce mana ai motar da za ta dauke mu ba za ta zo ba saboda za ta dauki matan liman sai na bata rai nace yau a matsayin mu na waɗanda suka bada gudunmuwa wurin sallar tahajjudi wurin karantawa a fassara duk da mu aka yi wannan hidimar yau ne rana da zamu haɗu da waɗanda suka saurari karatun mu a masallatayya da wurin sallah yau zamu haɗu da su a san juna a gaisa a filin sallar Idi sai a ce mota ba za ta zo ba saboda shi mu sallah a masallacin unguwa shirye na ya baci sai malamin da muke tare wanda muka tafi tare da shi sai ce aran ba kada ka mance da irin ayoyin da ka karanta muka bayani a kwanakin baya sai ne lokacin sai na koma kamar wanda ban taba karanta qur'anin ba sai ce mun ai kai ne ka karanta mana asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum so tari kana iya wani abin zuciyarka na kin abin amma abin alkhairi ne gare ka yakan kuma kai wani sotari abin kana shauƙin ka samu abin amma abin nan sharri ne gare ka sai ce to ba makawa wannan rashin zuwan wannan mota ya zama alkhairi ne gare ka babba nace gaskiya ne ta isa ba sai kai mun wa'azi sai muka tashi muka shiga wannan tabo muka taka a cikin cabin muka taka muka tafi masallaci to a filin ba wancan masallacin da zamu je ba nan nan unguwa wani dai na unguwa ina unguwa inda dai jama'a wanda ake ji da su ba za su zo wajen ba muna can cikin jama'a ya akai jama'a suka san na kai wajen Allahu alam sai aka zo aka kira na aka ce min kafin liman ya zo jama'a na hayaniya in zo dan yi tilawa dan ta qur'ani da za ta natsar da zukatan jama'a dan ai shiru a filin Idi ba sai na taso na zo sai na fara tilawa qur'ani na dauko ayoyi dai kusan karshen bakara ina ta tafiya to da na dauko ayoyin na tafiya kurin sai na ga wani samari ya taso jikin sa na karwa yana karkara yana karkarwa yazo ya tsaya sai yace kashe take so nawa sai na ji tilawa sai nace a gaya masa idan mun tashi ba sai dawa bane ma yana a nawa nace ba sai dawa bane ke kwanta da hankali in an tashi
su zo gida wurin mu akwai kashi zan dauka mu bashi sai ya koma ba a minti uku ba ya kuma sake tasowa abokin sa na bin sai yana ganin ko ya tabi ne da yazo ya tsaya yace wannan a ga ya mai na biya mai kudin haji Allahu akbar kuma haka akai haka akai nan take jama'a suka kidimi kabbara kake ta ji albarkacin alqur'ani ke wannan daraja ce ta qur'ani nan take yace ya biya mu aka ƙara sallah ba mu kai gida ba yace a aka aje gida yanzu aje da yake Najeriya su nan take ake maka passport passport din haji daban ne yace ba za mu je gida ba aje ayi hoto na yin passport gaba daya akai akai komai da komai nan take ranar aka je akai komai to malam ba zan yi tilofashinka ba ba shakka mun san cewa wasu bayani da ke zauna cewa a wani lokaci cikin tafiye-tafiyen da kake zuwa Saudiya wata rana ka je ka dawo daga cikin jirgi matafiya sun buƙaci kai addu'a ka daga sauti kana addu'a wanda ba shakka da dama suka fita hayyacin su haka ne ko za a karanto mana kadan daga cikin addu'ar da aka karantowa a cikin jirgin nan amma da ya kawo ma ne addu'ar a lokacin na'am jama'a girbawa ne suka yawo a cikin jirgin to da muka dawo suna su ne su tashi su ta waƙe-waƙe suna da micro nasu da suke yi to sai na kaikaici shi mawaƙin nasu na'am da na kaikaice shi lokacin da ya gaji yana ajewa sai ne kamar zan yi fitsari akwai da suke aje micro da ne kamar zan yi fitsari ina kai sai ni ma nafi gi micro kurin ba da izinin kowa ba kawai zuciya ta ce tara ya mun yi haka na'am sai nafi gi micro kurin sai na yi isti'aza na'am yanzu jama'a wai ne ke bacci duka kowa sai aka tashi dab da lokacin nan sauran minti 35 jirgi ya sauka da na fara tilawa sai jama'a yanzu sai aka kidime ana ganin wani kuma irin abu ne wannan wani baban abu haka gashi kamar daga sama to da na kama tilawar sai na kai inda akwai wani salon addu'a da nake yi ya rahmanu jalla jalalu to da yake rubawa ne a wannan lokacin sai suka fita cikin hayyacin su sun mance addu'a nake yi yanzu maza da mata layi akai ni har abin gashi ban iya yin dariya ba to su shauki ne ya shige su ya kama su na'am ba na izgiranci son qur'ani ne ya shige su rasa ya za su lokacin nan tasowa ake ni da na dauko sunan Allah ɗaya in zan faɗi kalmar jalalu sai yanzu ba ni ke faɗa ba su ke faɗa ma Allahu akbar kafin a faɗe shin kuma kowanne ɗaya daga cikin su sai yayi mun jalla jalalu wato kuma ya ga sai goma sai wani kuma ya taso jalla jalalu Allah haka akai ta mun na'am to ƙarshe ban sauka a cikin jirgin nan ba alkhairan da na samu a wannan wurin ba su kirwa to yana da kyau mu dai a dan karanta mana addu'an nan gashi ma lokacin mu na ƙara ƙaracewa na shirin a dan karanta mana wannan addu'a Allah ya gafarta Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana waqina adhaban nar Allahumma rabbana taqabbal minna ya mujibal sa'ilin ya rahmanu jalla jalalu ya rahimu jalla jalalu ya maliku jalla jalalu ya quddus jalla jalalu ya salam jalla jalalu ya mu'min jalla jalalu ya muhaymin jalla jalalu ya aziz jalla jalalu ya ghaffar jalla jalalu ya qahhar jalla jalalu ya wahhab jalla jalalu ya fattah jalla jalalu ya alim jalla jalalu ya basit jalla jalalu ya mu'izz jalla jalalu ya muzil jalla jalalu istajib du'a ana ya mujibassa